san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne, ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci. Okay. Salamu alaikum, sunana Rahma Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana biyu da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne, kuma Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutanen ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furicin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yakar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma kaddara ta fada a kan hotona. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri, mu dinga yi wa juna adalci. Dan na gode, wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukacin Hausawa, abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda. Yama, me ƴar ku ta yi? Da baban Rahma Sadau, da maman Rahma Sadau, Allah zai tambaye ku me ƴar ku ta yi? Idan tana samun kuɗi tana kawo muku ne, shi yasa ba ku iya mata magana, to ku sani cewa Allah zai tambaye ku, wallahi Allah sai ya kama ku, sai ya matsa ku, sai Allah ya muku azaba akan abin da ƴar ku take yi. Kannanta da suke mata da ƴan uwanta maza, billahi sai Allah ya tambaye ku. Idan maza ku dinga gaya mata gaskiya, ku gaya mata gaskiya, to wallahi ta kuka da kanta, wallahi kowace ce ta kuka da kanta. Na rantsi da girman Allah sai mun ɗauki mataki akan kowace yar iska. Duk wata wadda take tunanin ita yar iska ce, to mu bindin akuya ne, wallahi tallahi. Wannan iskancin banza ne, iskancin wofi. Me kike nema? Me kike nema? Allah ya sitirta ki watsa kanki,